Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka da karamci, barkanmu da sake tsinkaye a cikin sabon shirinmu na gyaran rayuwa cikin kwana 30 a wannan wata mai albarka na Ramadan. Alhamdulillah ya ‘yan uwana masu karamci, taken wannan darasi namu na yau shine muhimmancin sulhu a tsakankanin mutane ko tsakankanin al'umma. Na'am, ya ‘yan uwana masu albarka, wato Ramadan wata ne na rahama, wata ne na rahama da kuma yafiya a tsakankanin al'umma. Amma abin takaici shine za ga wasu suna azumi suna kuma rike da ƙiyayya da fushi a zukatansu, suna gaba da mutane, wa iyadu billah. Allah maɗaukakin sarki yana son masu gyara tsakankanin mutane, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa cikin Qur'ani, wasulhu khair. Lallai wannan gaskiya ne. Yan uwa masu albarka, babban darasi a nan da za mu ɗauka shine sulhu yana kawo zaman lafiya, sannan yana rage rikici a cikin al'umma, sannan kuma yana tafiya ɗaukaka da kuma daraja. Lalle in kuka yi sulhu a tsakaninku, ko kuma ka nemi sulhu a wajen wani wanda bai tunan za ka nemi sulhu a wajensa ba, lalle za ka ƙara samun daraja a wajensa. Wanda ya yafe, Allah yana ɗaukaka shi lalle ƙwarai da gaske. Sannan ƙiyayya tana rage lada ƙwarai da gaske. Rike fushi na iya hana karɓuwar ibada, ka ƙullaci abu a ranka, wani mugun nufi, wani abu makamancin haka, to lalle wannan yana hana ibada karɓuwa. Sannan sulhu ibada ce. Gyara tsakanin mutane na daga cikin manyan ayyukan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya bamu ikon rabota da wayannan abubuwa. Sannan ya yan uwana masu albarka, zaman lafiya, ƙarfafa zumunci, rage gaba, haɗin kai, wayannan abubuwa suna ƙara tasiri a cikin al'ummar musulmi, suna ƙara samun ci gaba a cikin al'ummar musulmi. Yan uwana masu karamci albarka, mu yi amfani da wannan wata wajen yafiya da gyara tsakankaninmu na al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa kanmu, ya haɗa zukatanmu, ya ƙara mana ƙaunar juna da son juna. Makotanka ne, abokanka ne, abokanan kasuwancinka, abokanan mu'amalarka ta karatu da sauransu. Allah subhanahu wataala ya haɗa kanmu, ya cire mana ƙiyayya da gaba da ƙyashi da fushi da zuciya da nifaka a cikin zukatanmu. Allahumma amin ya hayyu ya qayyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.